abokina bacci ne wai? Kai, wannan ya more yana kwance yana ta jin zauti. Bari je dauko mana ruwa. Saboda yau akwai hira. Bonk. La. Ah! Kai yanzu abokin jiran na aje har ka dauka ka cinye ka koma ka kwanta da ina zo. Kaji mun ciwo. Ah, wannan kadan ne bari ina zuwa. Kaji mun ciwo. Ina zuwa. Allah na ji ciwo. Wayo Allah. Wayo Allah na ji ciwo. Wayo kaji mun ciwo wa. Wannan mutumin haka tashi ya sake zama? Ah, ko da ba kai da kaci na da abun ma? Wane? Eh?